Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake kasancewa da Hausa Techtube YouTube channel. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda zaka sarrafa wayanka da fuska ba tare da ka taɓa da hannu ba tare da ka yi amfani da hannu ka tattaɓa ba. Zaka sarrafa wayanka ka shiga duk inda kake so da fuska da fuskan ka ya dinga maka control duk inda zaka shiga a cikin wayanka kenan. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ina roƙo idan wannan shi da farkon zuwanka ka danna mana like a wannan bidiyon, alamar like na haka sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka danna mana subscribe, ga yana an rubuta jan rubutu, za ka danna subscribe kamar haka. Bayan ka danna subscribe alamar ƙararrawa zai fito daga gefe sai ka danna. Kana danna ƙararrawar nan wasu rubutu za su fito guda uku, na ɗaya all ga yana mai sai ka danna da farkon nan ga yana inda aka danna all. Wannan shi zai baka damar kasancewa da wannan channel ɗin a duk lokacin da muka ɗaura sababbin bidiyo masu amfani kamar wannan. Bari mu shiga cikin bidiyon yanzu insha Allah. Yawwa, kamar yadda na muku bayani a farkon bidiyon nan, za ku ga yadda zaka sarrafa wayanka ba tare da ka sa hannu ba, da fuska kawai da ka dinga sarrafa ta duk inda kake so ka shiga. To yanzu za mu amfani da wani application. Yanzu za mu shiga Play Store kenan. Yau bayan mun shiga Play Store ɗinmu na buɗewa sai mu danna search daga sama ga can. Da mun danna search sai ne mu rubuta sunan application ɗin EVA partial mouse kamar haka. EVA partial mouse sai mu sa pro. Ba akwai EVA partial mouse, akwai EVA partial mouse pro. To pro din zamu download sai mu danna search. Yau bayan mun danna search kun gani ga ya bude mana. Bayan mun danna ƙara ga ina kun gani ga ina application din sama da mutum 100,000 sun yi download din shi, sannan kuma bai da wani nauyi sosai, zaka yi download din shi. Already ni na riga da download din shi kun ga ma ga yana buƙatar update. Amma da bai download din shi da wannan zai nuna min install ne, sai in danna install. Ga wanda ba su install ba sai su danna install. Idan kuma yana maka wahala wurin downloading Play Store ko ya zama na baka da Play Store, ku je bidiyo na baya na yi bidiyo akan yadda zaka downloading kowane kalar application ba a Play Store ba cikin sauki ba tare da ya dinga wahala da kai ba. Bayan mun riga mun yi downloading din shi sai mu zo mu shiga. Yau sai mu zo mu shiga application din, kun ga yadda yake ga yana. Da mun danna shi haka za mu danna shi. Yau muna danna shi, abu na farko zai nuno mana ga yana, sai mu danna agree and continue ga yana daga ƙasa. Bayan mun danna zai nuno mana fuska kamar haka, wanda za mu yi accepting permission application din ya fara aiki. Sai mu zo kun ga na farko ga yana an danna good accept our user menene, na biyu an danna good permission to display over other apps, sai mu danna good. Sai mu danna na ukun nan ga yana kun gan shi an danna cancel, sai mun nemi permission domin mun ba shi permission wanda zai dinga amfani da kyamara, domin za mu yi amfani da front camera din mu ne. Kyamara ne zai fito daga sama ya dinga ɗaukan fuskan, yadda za mu dinga control din kyamaran yana jujjuyawa, yana ɗaukan abin da yake bukata mu dinga control din wayar mu. Yanzu sai mu danna nan. Bayan mu danna sai mu danna allow. Kun ga ya tafi good ko? Sai mu ƙara danna nan. Bayan mu danna zai nuno mana cikin setting accessibility na setting din mu. Sai mu danna ga yana na farko inda aka rubuta EVA partial mouse pro, sai mu danna. Bayan mun danna zai nuno mana a kashe yake ga yana, sai mu danna on, mu danna shi. Bayan mun danna on ko zai koma da mu cikin application din, sai mu danna okay. Yau sai mu dan jira, idan ya wannan rubutun sai kawai mu ce not now. Yau yanzu mun riga mun gama sassaiti, mun gama bashi permission da duk abin da muke so yayi. Yanzu abu na gaba shine sai mu danna wannan enable EVA pro. Wato idan muka danna enable din zamu bashi dama ya fara aiki kenan. Yanzu da mu danna enable zai nuno mana rubutu haka, sai mu danna okay. To yanzu kun ga alamun kuso ya fito ga nan irin na computer, dan arrow din nan ya fito. Sai mu fito gaba ɗaya application din.
yanzu kun ga kyamara ga nan ya fito daga can sama, kyamara ya fito ga nan daga sama, idan kuna gani daga sama application din kyamara ya fito. To wannan kyamarar shi zai baka dama ya dauki duk inda kai juya da kanka da fuskanka, zai dinga control din arrow din da yake yawo ka shiga duk inda kake so. Kun gani ga nan hotona ne daga sama ga nan yana ɗauka da kyamara duk inda na karkata da fuska na, idan kai sama zai yi sama, idan kai ƙasa zai yi ƙasa. Misali ina so in shiga application, shiga inda application ina suke. Misali kana zo da kanka da fuskan ka sai ka tsaya a daidai kan nan. Kun gani ya buɗe mana. Idan muka ci gaba da tafiya, misali bari mu gwada shiga wani application din. Misali bari mu gwada shiga WhatsApp. Ku gani sai yanzu daidai kan WhatsApp na, sai da fuska na haka. Yau kun gani ga nan WhatsApp ya buɗe. Duk inda nake so in shiga na yi haka. Kun gani duk inda na juya da kaina arrow din na yawo. Kun gani duk inda na juya da kaina arrow din na yawo. Kun gani ga WhatsApp ɗina ya buɗe. Misali ina so na chat, ina so na bari mu gani waye wannan a turo min chat. Na zo na tsaya kawai. Kun gani ya buɗe mun ga chat ɗin da aka turo mu. Misali idan ina so in yi back, kun gani ya fita. Idan ina so na status, kun gani ya fito duk inda nake so in shiga. Misali bari mu ƙara gwada wani application ɗin. Misali bari mu gwada wannan photos ɗin, Google Photos. Na tsayawa. Kun gani ya buɗe duk inda ka juya da fuskan ka nan zai bi. Idan ka tsaya zai tsaya. Kun gani ya buɗe. Idan na dawo ƙasa na tsaya a nan search, kun gani ya dannu zai buɗe search. Idan na danna turn on abin nan, kun gani ya dannu. Sai mu danna confirm. Kun gani kamar yadda kuke gani haka za ku yi ta control din wayan ku duk inda kuke so da wannan arrow din, kamar na computer. Kun gani duk inda ka juya zai juya, duk inda ka juya zai juya. Idan kana so wayan kira dai ga nan, kun gani ya shiga duk inda ka kai da fuskan ka, duk kana kwance duk inda kai da fuskan ka zai ma. A wannan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina fata idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi share din su, ku yi share ga abokanan ku, domin wannan abun mamaki ne ba kowa ya san shi ba. Sannan ku yi like, ku yi mana subscribe idan wannan shine farkon zuwan ka wannan bidiyon. Ka yi subscribing, sannan ka yi like, ka yi share ga abokanan ka domin su karu. Nagode, assalamu alaikum. Kasance da Hausa Techtube a koda yaushe. Assalamu alaikum.